والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا متابع المسلمين شاء sha ɗaya watan 8 na 2022, darasi na 321 a wannan littafi na sahihul bukhari na al'imam abu abdullah Muhammad bin Ismail alaihi rahmatullah. Muna cikin kitab na 30, kitab sauri. An ce ba a tashi babu sauri min akhir shahr, babin da ke bayani game da asauri min akhir shahr, wato babu yin azumi min akhir shahri a ƙarshen wata. Me yake nufi da a ƙarshen wata? An yi magana akan azumin muka mabambanta, kamar azumi na kwana 13 da 14 da 15, wanda hadisi ya zo kamar hadisin Abu Zar da hadisin Abu Huraira, wanda ya ce annabi ya yi masa wasiya da yin azumi guda 3. To akwai riwaya da take nuna kuma ko a ƙarshen wata mutum ya yi babu laifi, ko a farko ko a ƙarshe, matuƙar dai mutum ya azumi 3 a watan, abinda ake nema shi kenan. Tare da cewa akwai kalmar da al-Imam al-Bukhari ya fahimce ta ko wasu malamai suka fahimta daga gare ta, sai suke fahimtar kamar ana nufin ƙarshen wata. Na fata mun gane, za mu ji wace kalma ce. حدثنا السلت ابن محمد قال حدثنا مهدي عن غيلان وحول السند وحدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي. إمام البخاري ya samu waɗannan hadisai guda biyu ya karance su ta hannun malamansa guda biyu. As-Salat bin Muhammad ya ji daga Mahdiyu, sai kuma Abu Nu'man shi ma ya ji daga Mahdiyu. Na fata mun gane, Mahdi ibn Maimun shi ne sunansa ya fito a wata ruwaya ta biyu da ya ce wa hawwala sanad, ma'ana hadisi ɗaya ne, amma ya ji shi ta hannun malamai biyu. Su kuma yanin malaman nasa biyu sai suka karba a gurin almajiran Mahdiyu, wato almajiran Mahdi ibn Maimun. Wato As-Salat ibn Muhammad ya karba daga Mahdi ibn Maimun, haka Abu Nu'man shi ma ya ji hadisin daga Mahdi ibn Maimun, shi kuma Mahdi ibn Maimun ya ji hadisin daga Ghailan ibn Jarir. To tunda ya sami malamai biyu ba sai ya sake zuwa ya kawo wani sabon hadisi. bayan ya kawo haddasani Salat bin Muhammad qala haddasana Mahdi an Ghailan, to tunda yana da wani hadisin daga wani malami kuma daga Mahdi daga Ghailan, sai ya ce kawai wa hawwala sanad. Na fata an gane, sai da aka sai Bukhari ya sake cewa wa haddasana Abu Nu'man qala haddasana Mahdi bin Maimun qala haddasana Ghailan bin Jarir an Mutarrif, daga Mutarrif ibn Shakhir. Mutarrif
ابن الشخير عن عمران بن حسين shi kuma ya karbo daga Imran ibn Husaini Abu Nujaidi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam an Annabi sallallahu alaihi wasallam Imran ya karbo hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu sa'alahu wa sa'ala rajulan wa Imran yasma' Imran ibn Husayn cewa shi ne ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma mai riwayar ya manta ko kuma dai wani ne ya tambayi wani mutum na fata an gane wato wani mutum ne Imran ibn Husayn yana zaune a gurin yana ji sai aka tambayi wani mutum cewa ya aba fulan amma sun ta sarara hada shahar na fata mun gani ko dai Imran ibn Husayn shi wa annabi tambayar ko kuma mai ruwayar ya manta ko ina jin wani mutum ne ya tambayi wani bawan Allah a lokacin Imran ɗan Hussein yana jin tambayar da ake yi wa wani. Wata tambaya ake yi wa wani mutumin aka ce ya kai baban wani. Wai ba ka yi azumi ba ne sarara hada shahar to ne sarara. Ba ka yi azumi ba ne a ƙarshen wannan watan shi ne sarara. Dan suka ce sararu shay'i akhiruhu a larabcin aka ce sararu shay'i ƙarshensa kenan kama ce gurratu shay'i gurra a larabci ana nufin farkon abu kama za a iya cewa gurratu ramadan gurratu sha'ban gurratu kaza a bi ma'ana awwaluhu wato farkonsa to haka sararu ramadan sararu sha'ban sararu shawwal yana nufin ƙarshensa ƙarshen wanne ba a ce 28 29 kawai dai ƙarshe nan ce ƙarshen abu sararu shai'i ina fata an gane ƙala abinnuhu ƙala mai riwayar ce ina zaton cewa ya kuma watan ya'ani ramadan yana nufin ramadan qala ar-rajulu la ya rasulullah to amma kaga da yace azunnuhu qala ya'ani ramadan ina zaton ya ce ramadan to ai dama ramadana ana yin azumi a cikinsa daga farko har ƙarshe ina fata an gane to shi ramadan ɗin da ya faɗa ba rawun ne ya faɗa ba mai ba da labarin ne to amma wannan kuskure ne malamai suka ce tun da dama shi ramadan ai tun daga farko har ƙarshe dama ana yin azuminsa shi sa a ƙarshe za ka ji ya ce ƙala fa'iza a fuɗarta ina faƙalar rajul sai mutumin ya ce la ya rasulallah a'a ya manzo Allah wannan ƙarshen watan ban yi azumi ba ka ga nuna ba ramadan yake nufi ba qala sai annabi yace idza afdarta to in ma za ka sha azumi fa sun yawmayn kai azumi na kwana biyu in ya so sai ka ci gaba da yi amma ya zanto ka rage akalla kwana biyu kafin watan ya ainihin ƙare wato karka rika sada wata da ramadan shi ne idan a fadarta amma za ka karya ka rage kwana biyu ko da za ka yi a ƙarshen wata sai in wani watan ya zo sai ka ɗora idan kana da bukata lam yaqul as-saltu shi wancan as-saltu bin muhammad malamin bukhari ba cewa yayi ba azunnuhu ya ani ramadan lam yaqul as-saltu shi saltu bai faɗa haka a ruwayarsa ba
azunnuhu ya'ni ramadan bai ce ina batan yana nufin watan ramadana ba saboda haka kuskure ne na shi rawun da yake rawaitowa daga wancan wato ruwaya da yake bada labari daga Gailan wa qala sabitu haka kuma sabitu yayi ruwaya daga mutarrif zuwa ga Imran annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi min sarar sha'ban sai ce a'a ƙarshen sha'ban ake nufi wanda kuma shine daidai sai ana yace min sarar shin wani kai azumi kuwa daga ƙarshen sha'ban sai zan to ba ramadan ake nufi ba min sarar sha'ban sau da haka sarar shay'i ko asraru akhiru shay'i ko akhiru shahr ƙarshen wata ake nufi idan wata ya riga ya yi nisa ya fara nuna ƙarshe-ƙarshe sai wajen asuba kila zai rika fitowa to shine ake ce mishi sarar lokacin da wata ya gama jariri a ƙarshe ya gama ɓuya sai wajejen asuba in kana tashi za ka gan shi ya fito ɗan siriri to a lokacin ake ce mishi sararu sha'aban ko sararu ramadan ko da duk wani wata to ya zama wata ya fara sirrantuwa kenan yana zuwa ƙarshe ala ayyata hal imam al-bukhari ya kula wannan babi don nuna halaccin yin azumi a ƙarshen wata amma duk da haka in mutum zai yi a ƙarshen wata ya ɗan rage ko da kwana biyu ne kar ya haɗa wani wata da wani wata game da ya ishara a can idza afdarta fa sum yawmaini in za ka sha ruwan sai ka rage kwana biyu sannan ka sha saboda haka ya halatta azumi a farkon wata da tsakiyar wata da kuma ƙarshe babu sauri yawmul juma'a babu yin azumi ranar juma'a fa idza asbaha sa'iman in mutum ya yayi gari ma ranar juma'a yana azumi fa alaihi an yaftira ya zama dole karya yani idan lam yasum qablahu in bai ba ran yaushe kenan ran alamis wala yuridu an yasuma ba'da kuma baya so yayi a bayan juma'a wato bai so yayi asabar kar ya keɓance ranar juma'a da azumi قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عبد الحميد بن جبير ابن شيبة عن محمد بن عباد قال سألت جابرا محمد بن عباد يتناتا بي جابر بن عبد الله نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة شن النبي أهل عزم يوم الجمعة قال نعم يتي إيه زاد غير أبي عاصم wasu daga cikin masu ruwaya banda shi abu asim ya kara da cewa ya ani an yin faru da bisaumin yana nufin mutum ya ware juma'a kadai da azumi ba tare da ya hada da kwanan baya ko kwanan gaba ba قال حدثنا عمر بن حفص ابن غياث قال حدثنا أبي كما يبدأ من كرمت وانا حديثي كراتم من أمة الأحكام mun ɗan yi ishara da masu tsawaitawa a kan ra'ayin Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya bayani a cikin Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqh sunna cewa wannan hadisi yana nuna halaccin yin azumi ranar asabar idan za a hada ta da juma'a ko kuma za a hada juma'a da asabar to amma duk da haka sai ce akwai hadisi kuma da annabi yake hana azumi ranar asabar ko ma yaya ne hadisin samma'u bintu busr amma muka ce galibin malamai da su ra'ayin albani ba saboda hadisin samma'u din da yawa malamai sun yi inkarin sa da ya inganta ba a gurin su ko da shi albani yana ganin ya inganta a ka'idarsa قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ناجى النبي أنا لا يصومن أحدكم يوم الجمعة kada wani ya bai azumi ranar juma'a illa yawman qablahu aw ba'dahu sai dai ranar da take kafin juma'a ko bayanta kaga yana nuna halaccin yin asabar قال حدثنا مسدد
قال حدثنا يحيى عن شعبة wato yin asabar muna nufin shi ko da wancan hadisi ya inganta yana nufin keɓance asabar da azumi ne shi ma ba a so kamar yadda aka hana keɓance juma'a قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة وحول السند وحدثني محمد قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة هذه عند سكهد ده يحيى ده غندر ده المجرم شعبة ne شعبة ya yi wa daga Qatada daga Abu Ayyub shi kuma daga Juwairiya bintul Harith Abu Ayyub daga Juwairiya bintul Haris matar Annabi sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha yawm al-jum'a nabi ya shiga gurin Juwairiya bintul Haris ranar juma'a wa hiya sa'ima tana azumi ranar juma'a qala sunti ams zai kin azumi ne qalat la a ban yi ba ban yi azumi ranar alhamis ba jiya qala turiduna an tasumi gadan sai ce to gobe kina so zaki yi ne asabar qalat la tace a ba ni da wannan niyya qala fa afduri ita to kariya ba a ware ran juma'a da azumi ko da tsayuwar dare to shi yasa anan sai ya kulla wancan babi da cewa in ma ya waye gari da azumi fa alaihi an yuftira kawai ya karya يعني إذا لم يصم قبله ولا يريد أن يصوم بعده وقال حماد بن الجعد سمع قتادة حماد بن الجعد أتاس رواية وياجي قتادة وأي يجي قتادة قودي بندر وكما شي يحيى واتو دير ويتو لك عينه شعوبة yace sami'a qatada qala haddathani abu ayyub anna juwayriya haddathathu juwayriya ita ta gaya wa abu ayyub fa amaraha annabi umarce ta fa afdarat sai ta karya qala hal yakhussu shay'an min al-ayyam babun hal yakhussu shay'an min al-ayyam shin ya halatta mutum ya keɓance wani abu daga cikin kwanaki ya rika yin azumi a cikinsu? Na fata mun gane. Ma'anar wannan, ko da mutum da ya ɗauki kamar irin 13, 14, 15 ba a wata, sai ya ɗauka ko a farko, ko a tsakiya, ko kuma ya ware wata rana yake yin azumi shin hakan ya halatta? hal ya khussu shay'an min al-ayyam shin mutum zai keɓance wani abu daga cikin kwanaki ya rika yi to za mu ji idan ya halatta ko bai halatta ba ya koro hadisi daga musaddad zuwa ga yahya an sufyan an mansur an ibrahim an alqama ya ce qultu li aisha radiyallahu anha na tambaya sai da aisha هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يختص من الأيام شيئا النبي ya kasance yakan keɓance wata rana ta musamman da yin azumi ba tare da irin wayannan kwanaki da ya saba yana yi ba qalat la kana amaluhu dima tace a shi aikinsa kawai dawwamanne ne in har zai keɓance wata rana yana yi to zai dawwama yana yi baya cewa sai rana kaza sai rana kaza inda ya keɓance kamar litinin to zai dawwama yanayi ne wa ayyukum yudiku ma kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudiku kuma cikin kuma waye zai iya irin aikin da annabi yake yi ba kowa bane babu sauri wani arafa babin da ke nuna azumi ranar arafa wato mun sha faɗa ga wanda bai tsaya a arafa ba wanda ya tsaya a arafa shi an fi so ya sha ruwa قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن مالك قال حدثني سالم قال حدثني عمير مولى أم الفضل
umairu bayan ummul fadli wanda ta yanta shi maula ɗinta anna ummul fadli wata mata ummul fadli lalle wannan mata ummul fadli haddasathu ita ta gaya wannan bawa nata umair to sannan wahawala sanad wa haddathana abdullah bin yusuf qala akhbarana malik an abi nadar مولى عمر بن عبيد الله عن أمير مولى عبد الله بن العباس عن أم الفضل بنت الحارث وأن إسناد كده أم الفضل بنت الحارث تأتي أن ناسا تماروا وسمتانين سنة أمسو عندها أقولنت يوم عرفة لنا عرفة أكين عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم game da yaya annabi yana azumi ko yau ko baya yi yau ranar arfa din nan an yi annabi yana azumi suka ci yana yi ko suka ci a baya yi a gabanta wa qala ba'du huwa sa'i ko suka ce yana yi wa qala ba'du laysa bi sa'i ko suka ce baya azumi yau fa arsalat ilayhi bi qadahi laban sai ta samu kasko ko ainihin wato wani kwano ko wata sunanta ƙwarya ta nono wa huwa waqifun bi arafa yana tsaye ma'anar yana tsaye ba ana nufin tsayawa na tsayawa ba ma'ana dai yana filin arafa akan taguwarsa a zaune a matsayin yana tsaye a arafa kenan sai ta sa aka aika mishi da wannan nono ala ba'irihi ka gani wa huwa waqifun ala ba'irihi ma'ana dai yana zaune a kan dokinsa ya tsaya a filin arafa mai tsayuwar arafa wa sharibahu sai annabi ya sha akwai riwayoyi ma da suke cewa annabi baya mai da nono alaihi salatu wassalam in dai ka ba shi nono ma'ana madara ko makamancin wannan ko ya ƙoshi zai sha ko ya ne ba zai ce ba zai sha ba baya mai da nono baya mai da turare baya mai da fulo idan an ba shi ya zama daga cikin ɗabi'arsa alaihi salatu wassalam da ta ce ta aika wa annabi nono in dai yana azumi ko ga mai da shi to yana azumi in ko baya azumi zai sha da sai aka ga ko ya sha sai aka tabbatar baya azumi قال حدثنا يحيى ابن سليمان قال حدثنا ابن وهب أو قرئ عليه ابن وهب يقول من كوكما أنكرا تامسني إناجي قال أخبرني عمرو عن بكيري عن كريبي عن ميمونة أن ناسا شكوا ميمونة تتي وسمتاني سنة كنت في صيام النبي صلى الله عليه وسلم قام أزم النبي يوم عرفة لا عرفة فأرسلت إليه بهلاب سيتعيك مسد بدا دقوقا نونا دعك تهسه إتتي هلاب وهو واقف في الموكب يناسي أقول سير عرفة فشرب منه سي النبي يشاء والناس ينظرون متانين كله kuma gashi shi ne yake cewa wanda ya azumi ranar arfa kamar ya yi azumin shekara biyu Allah bai kankare masa nufin shekara biyu ma shi da ya azumi ba ranar arfa ɗin sai aka nuna yin azumi ranar arfa ga wanda bai tsaya arfa ba hilafu wal ina'u alladhi yuhlabu fihi al-laban aw al-laban al-mahlub ko kuma nonon kansa da aka tatsa ana ce mishi hilaf babu sawmi yawmul fitr babu da ke nuna kara wato azumi ranar karamar sallah wato ba a yin azumi ranar karamar sallah ranar idi da kuma babbar sallah shi ma za mu ji babu shi قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابن شهاب عن ابي عبيد مولى بن ازهر قال شهدت العيد مع عمر بن الخطاب يتنا halarci sallar idi tare da sayyidina Umar in ji Abu Ubaidi Maula ibn Azhar فقال سي عمر يتي رضي الله عنه هذان يومان waɗannan kwanaki da guda biyu da ƙaramar sallah da babbar sallah
naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an siyamihima annabi ya hana azumta su hani kuma yana nuna haramci in mutum yayi haram ko ma azumin nasa bai ba yawma fitrikum min siyamikum ranar da kuke shan ruwa daga azumin ku kun gama azumi ce gari sallah wal yawmal akhir da ranar takuluna fihi min nusukikum kuna ci daga abin layyar قال أبو عبد الله إمام البخاري يتي قال ابن عيينة سفيان ابن عيينة يتي من قال مال ابن أزهر فقد أصاب wanda suka kira wancan bayan Allah abi ubaidi da maula ibn azhar babu laifi sun yi daidai wa min qala wanda kuma yace mishi maula abdurrahman ibn auf faqad asaba shi ma yayi daidai wato duk shi ne قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الفطر نبي أهن أزمران كرم صلى والنهر درانر باب صلى وعن السماء دكما شجر كرما واتو اشتمال السماء شما من بيان سجيا dangane da mutum ya saka mayafi shi kadai a jikinsa ya lullube kamar da mata suke yi hannunsa na ciki bai fito da shi ba ya zo ya ce zai yi sallah a haka annabi ya hana shi ne ishtimalus sama'i wa an ya biyar rajulun ko kuma mutum ya harɗe kafafuwansa ya rike da hannayensa alhali kayansa guda ɗaya ne babu ainihin izari a tare da shi ballantana a wancan lokaci ba sa sa wando to hakan yana janyo gangaɗi ko ranar juma'a annabi ya hana al-ihtiba shine wannan zama ana khutba fi sabin wahidin kada mutum ya haɗe jikinsa da mayafi guda ɗaya yayi irin wannan zama ɗin yau kamar da wannan yayi zai haɗe su amma mayafi ne kai a jikinsa saboda yana gangaɗi ya faɗi za a iya ganin tsarecinsa babu sani yamin nahari babin azumi ranar babbar sallah wancan hadisi ne sama ya wadatar amma kuma zai ware shi da rana ne don bai sake fito da fikihun abin قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام عن ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار عن عطاء بن مينا قال سمعته ما جاء عطاء بن مينا yace sami'tuhu yuhaddisu an Abi Huraira na ji Amr ibn Dinar yana ba da labari daga wato Abu Huraira qala yunha an siyamaini an hana azumi guda biyu musulunci ya hana azumi guda biyu wato ana hana azumi ranaku biyu wa bai'ataini da wani ciniki guda biyu na jahiliya al-fitr والنهر الفطر والنهر وانا هذا ما بدل صيامين الفطر والنهر والملامسة ده تنكين ملامسة والمنافسة ده منافسة شيني تنكين شافاوا ده ددري ومنافسة تنكين جيفاوا قواساوا wanda mun karanta su a babuka da dama dangane da alaƙar cinikayya cewa ciniki ne da ake zamanin jahiliya mutum zai shafa a duhu ba tare da ya gani ba ko kuma ya yi munabaza ya jefa tsakuwa a kan yaduka da a tamfu duk wanda ta fada kai to ya saya a kan 5,000 misali zai iya cankar 20,000 30,000 3,000 ta ce dai garari ne to shi ne cinikin mulamasa da munabaza a matsayin na'am wa'an salatu da subhi wal asri kuma annabi ya hani game da yin sallah bayan asuba ta nafila da yin sallah bayan la'asar
ta nafila kenan shi muka tsallake. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ قال أخبرنا ابن عون عن زياد بن جبير قال جاء رجل إلى ابن عمر ومن يزور عبد الله بن عمر فقال يتي رجل نظر أن يصوم يوم قال أظنه قال الاثنين فوافق ذلك يوم عيد فقال ابن عمر أمر الله بوفاء النذر ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم هذا اليوم عن صوم هذا اليوم. wani ya zo gurin Abdullahi dan Umar ya tambaya ya ce algafata malar rajulun mutum ne nazara yayi alƙawari wa Allah bakance an ya suma yaman yace zai yi azumin wata rana a matsayin bakance. qala azunnuhu qala mai ba da labarin yadda mutum ya zo tambayar ya ce ina tsammanin ranar da mutumin ya tambaya Abdullahi dan Umar ita ce ranar Litinin. qala al-isnain mutum ne yace zai yi azumi ranar Litinin ya yi wa Allah bakance to da Litinin din ta zo fa wafaqa zalika yawma idin sai ranar ta dace da ranar sallah ranar idi sai Abdullahi dan Umar ce to Allah dai ya umarni da a cika bakance shi ko manzala ya hani game da azumtar wannan rana na fata an gane. to me ya kamata ya shi ne don fita daga wannan sai ya tsallake sai ya tafi zuwa ga wata ranar da ba ranar idi ba ya cika alƙawarin Allah kuma ya fita daga hannun manzon Allah ke ba. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الملك بن عمير قال سمعت قزعة قال سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه وكان غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة. abu sa'idun al-khudri ya yaki ya halarci yaki tare da annabi har guda 12 ya kokin da annabi yayi. qala sami'tu arba'an min annabi sallallahu alaihi wasallam fa ajabani yace na ji wasu kalmomi daga annabi guda 4 wadannan maganganu sun burge ni. qala annabi yace la tusafiru al-mar'atu masirata yawmayni mace ba za da halatta ta yi tafiya wani gari tafiyar kwana 2 ba ko kwana 1 da yini a wasu riwayoyi illa wa ma'aha zawjuha sai da mijinta aw zu mahramin ko dai wani muharraminta wala sauma fi yawmin kuma ba a yin azumi a wadansu kwanaki 2 alfitri wal adha karamar sallah da babba wala salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shams ba sallata nafila bayan asuba sai rana ta fito wala ba'da al-asr ba nafila bayan al-asr hatta tagruba sai ta fadi wala tushabbi ar-rihal ba a kulla sirbi akan doki ayi takakka ta kanasta kano ayi tafiya illa ila salasati masajida sai zuwa masallatai guda 3 wato da sunan samun lada dan halartar wani guri na musamman masjidul haram wal masjidul aqsa wa masjidi hada masallacin Makka masallacin Baitul Maqdis da wannan masallacin nawa na Madina. Babu siyami ayyamin tashrik babu yin azumi a kwanakin ranakun yanka wato 11 da 12 ko har ma da ranar sallah din ranar sallah 10 da 11 da 12 ranakun da ake yanka sune ayyamin tashrik. Ina hukuncin azumi a cikinsu ba a so a azumi a cikinsu makaruhi ne sai dai ga wanda bai samu hadaya ba ya yi tamattu'i ko ya yi kirani bai samu abin yanka ba. wa qala li Muhammad ibn al-Musanna qala haddathana Yahya an Hisham qala akhbarani abi Hisham wato ibn Urwa yace babana Urwa ya gani كانت عائشة يتعسيد عائشة تكسنتي تصوم أيام التشريك تكن أزمت ودن ننكو عنكي بمنا أمنا واتو عائشة تنعي ولا الله da sababi yasa take yi ko dai bata samu hadiya ba ko makamancin wannan. wa kana abuha yasumuha babanta Abubakar ma yakan azumta
to anan da yace wa kana abuha ya zo a tarwa kuma wa kana abuhu wato hudin tana kuma zuwa ga urwa domin asalin hadisi aka ga daga Hisham ne Hisham ibn Urwa yace babana ya ce Aisha tana azumta ayyamu tashrik to akwai ruwa da tace wa kana abuhu ko babansa Hisham din Urwan shi ma yana azumta kamar Aisha nan kuma yace wa kana abuha babanta ma Abubakar yana yi na fata mun gane قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة سمعت عبد الله بن عيسى ابن أبي ليلى عن الزهري عن عروة عن عائشة وعن سالم عن ابن عمر قال دسن فرادة عروة عن عائشة سيكون لك سالم زوج عبد الله بن عمر دسوبين سكت لم يرخص بعطيرا غنبا في أيام تشريك عليك إن أزمي ودن كوانكي أن يسمى عليك أزمتسو illa liman lam yajid al-hadiya sai ga wanda bai samu kayan yanka ba a ranar da zai yanka kuma gashi yayi tamattu'i qala hadathana abdullah ibn yusuf qala akhbarana malik an ibn shahabi an salim ibn abdullah ibn umar an ibn umar radiyallahu anhu qala as-siyamu liman tamatta bil umrah azumi yana tabbata ga wanda yayi tamattu'i da umara ila al-hajj yazo yayi aikin haji a kwanakin aikin haji ila yawmi arafa har zuwa ya shiga ma cikin wato har ranar arafa ta zo dai sannan ya gama aikin hajjinsa to yayi tamattu'i kenan fa in lam yajid hadiyan in mutum bai samu abin yanka ba wa lam yasun bai samu ranakun da zai azumi ba ya san da zai yanka ba samu ayyamin mina zai iya a kwanakin mina ranakun zaman mina wa an ibn shahab an urwa Aisha mislahu daga ibn shahab zuhri daga urwa da Aisha kamar waccan magana ta ba'ahu Ibrahim ibn Sa'ad an ibn shahab Ibrahim ibn Sa'ad yayi wato a can Maliku ya rawaito daga ibn shahab to yayi wa ainihin Maliku mutaba'a shi ma daga ibn shahab az-zuhri sai babi na karshe ko babu siyami yawm ashura babin azumi ranar 10 ga watan al-muharram 10 ga watan al-muharram sabuwar shekara ala hadathana abu asim an umar ibn muhammad an salim an abihi qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawm ashura annabi yace ranar ashura in sha a samu mutum ya ga dama ya azumta wato ba wajibi bane قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة ابن زبير أن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بصيام يوم عاشوراء النبي يقول من عليك عزمتر ونرانا قوم قوتا فلما فرض رمضان da aka wajabta azumin Ramadan kana man sha sama sai zanto wanda ya ga dama yayi wa man sha aftar wanda ya ga dama ya sha sai zama mustahabi kawai qala hadathana abdullah ibn maslama an maliki an hisham ibn urwa an abihi urwa an aisha radiyallahu anha qalat kana yawm ashura ita yana rana ashura tasumuhu quraish fil jahiliyya qurayshawa sukan azumce ta tun zamanin jahiliyya wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu annabi ma yana yi tun kafin ya hijira falamma qadima al-madina da yazo madina samahu sai ya ci gaba da azumtarsa wa amara bi siyamihi yace a rika yi falamma furida ramadan da aka wajata ramadan taraka yawm ashura sai ya bar ashura a matsayin umarni wa man sha'a sama wa man sha'a taraka wanda ya ga dama yayi wanda ya ga dama ya bari قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أنه سمع معاوية بن أبي سفيان ياجي معاوية بن أبي سفيان ينا فدا يوم عاشوراء قام حج على المنبر أشيكر بي حج أكم منبر ينا بعد العباري وينا فدا يتي
ya ala madina aina ulama'ukum mutanen madina ina malamanku wato ku zo ku saurari abin da zan faɗa ina malamanku su zama shaida ko su sake tabbatarwa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul hada yawm ashura wannan rana ce ta ashura wa lam yaktub Allahu alaikum siyamahu Allah dai bai wajabta muku ku azumce shi ba wa ana sa'imun ni da ina yi faman sha'a falyasum wa man sha'a falyafdir wanda ya ga dama yayi wanda ya ga dama ya sha قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب قال حدثنا عبد الله بن سعيد بن جبير عن أبيه سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة النبي يازو مدينة wato kadima a larabci akan ce ja'a min ba'id ata ja'a min qarib ya zo amma daga guri kusa kadima ya zo daga nesa hadara ya zo hadara kuma ya zo don halartar wani taro sana ka ce wafada ya zo amma tare da jama'a ba shi kadai ba sana ka ce warada shi ma ya zo ware da ma'anar shi ya zo domin neman shan ruwa ko wani abu wato ya zo ko iba ruwa ko wani abu sai a ce ware da kalmomi ne duk ma'anarsu ya zo amma duk ta kan ɗauki ma'ana iri-iri a ta min makanin ƙari ƙadima min makanin ba'id sana akwai aƙabala ma aƙabala shi ma ya zo ya fuskanto na fata an gani to ya ce annabi ya zo daga madina fara al-yahuda ta sunu yawon ashura sai ya ga yahudawa ma sukan azumci wannan rana faƙala ma haza to waɗannan bayanai kamar da su ibn hajar da manyan malamai sun yi bayani cewa tun zamanin jahiliya kamar da muka ji annabi yana azumtar wannan rana ya zo madina yana yi har ya ba da umarni a yi daga baya azumin ramadana ya zo a shekara ta biyu ya ce wanda ya ga dama ya wanda ya ga dama ya bari to a ƙarshen shekarunsa ne na ƙarshen rayuwarsa shi ne ya samu labarin ashe yahudawa ma suna azumtar wannan rana ya tambaye su me yasa kuke yi suka ba shi amsa rana ce da Allah ya kubutar da annabi Musa daga sharrin fir'auna sai annabi Musa ya azumci ranar don gode wa Allah muke koyi da Musa ya ce ai muka fi cancanta da Musa fiye da ku saboda haka Musa namu ne ba naku bane ma'ana sai ya umarci musulmi cewa in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu haɗa ashurar da tara don mu saba Yahudawa to a shekarar annabi bai ƙarasa ba sai musulmi suka ci gaba da azumta ya nuna a ƙarshen rayuwarsa ne ya sami labarin Yahudawan suna azumtar wannan rana na fata mun gane فرأى اليهود تصومها يوم عاشوراء فقال ما هذا قالوا هذا يوم صالح وأن عيرانات صالح وترانا من جرمة ومن مثل كل لا فيه أقرم هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم لا ناتر الله كبتد بني إسرائيل رقمكينس فصامه موسى أبن سرانا قال فأنا حق بموسى منكم aini na fi cancanta in koyi da Musa sama da ku fasamahu wa amara bi siyamihi قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة عن أبي أنيس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال كان يوم عاشوراء تعده اليهود عيدا ranar ashura yahudawa na lasafta shi ma ta ɗauke shi a matsayin idi قال النبي صلى الله عليه وسلم صوموه أنتم
duk da haka annabi ya ce ku azumce shi amma dai ya ba da umarni a saba musu. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن ابن عيينة عن عبيد الله بن أبي يزيد عن ابن عباس رضي الله عنه قال ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس يتبع النبي صلى الله عليه وسلم يتهرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم يوم عاشوراء وهذا الشهر يعني شهر رمضان بنتبع ترانا da annabi yake kintata ya ba ta muhimmanci ya rika tambaya gobe wata rana to fa akwai azumi gobe yana tunaninta yana shiri dominta ya fifita ta sama da duk wani azumi da yake ganin na nafila ne da yake yi kamar ranar ashura sai dai kuma ramadan da yake azumta ya taharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hada al-yawm sai wannan rana yawm ashura sai kuma wannan wata wato na ramadan. قال حدثنا المكي ابن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوى رضي الله عنه قال أمر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم ونمتن النبي يا أمرت ونمتن يا فتوني لك قبيلة الأسلم أنا أذن في الناس يتي كجيك يكوى أتكين جماعة أن من كان أكله duk wanda da safe yau ma ya mata abinci fali ya sun baki ya tamu yau ya karasa ranar azuminsa kaga ya mata abinci yau da safe to ya karasa azumi ya kame bakinsa ya ci gaba da azumi wa man lam yakun akala wanda bai karya ma fali ya sun ya azumi fa inna hadha al-yawm yawm ashura kaga yana ba ta muhimmanci kenan to da aka barin umarni na wajibi ya bari amma ana ci gaba da azumta waɗannan su ne hadisai da suka tabbata dangane da azumin ranar ashura a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saɓanin abin da muka sani cewa waɗanda suke mazhabi na shi'a su suna karyata waɗannan azumin muka hasali suna cewa ma ba shi da asali yin azumi ranar ashura suna ganin rana ce da aka kashe sayyidina Husaini a tarihi to su kuka suke yi tun daga ma farkon watan da karanta tarihi yadda aka kashe shi ana kuka dole ne kai kuka a ranar da yara da manya da mata maka da ana tarihin to za a yi ta kuka har shi malamin ne tarihi dole ne ya kuka in ba kai kuka ba to kai tsinan ne wallahi dole kai kuka kuma kai ba masoyin Husaini ne sannan kuma za a yi ta zubar da jini sannan za a yi ta dukan kirji ai kuna ganin sa da larabawansu suna yi ana suka koyi dukan kirji ana tafiya ana buga kirji sannan a samu yanka a rika yana kashe shi aka yi ya haya ko yankan rago ma aka yi masa aka ɗauko kan saboda haka da mutane da yawa waɗanda tarihi kashe su aka yi to shi kansa sayyidina Ali kashe shi aka yi me yasa ba a tuna ranar kashe su a yi kukan sai ranar kashe Husaini saboda akwai wani abu na siyasa da ake so a fahimta a ciki shine an kashe Husaini a zamanin Yazidu ɗan Muawiya yana mulki a lokacin ƙarshe za a ce Yazidu ne yasa a kashe shi Yazidu ne ya kashe shi har ana ba da tarihin an kawo kansa ma wai Yazidu na tsikarinsa yana tsikarinsa ta hanci a kan kenan ta hanci ta baki duk wannan duk addinin shi a tarihi ne na ƙarya wallahi ka ce kawo nasi kawo aya hadisi da zai ci tarihi kuma tarihi na ƙarya da aka gurɓata shi to idan ka zagi Yazidu ka tsina wa Yazidu sai ka ce to wa ya ɗaura shi babansa Muawiya shi ma sai a ce Allah ya tsina wa Muawiya shi ya ɗaura Yazidu wanda ya kashe jikokin annabi to in ka zagi Muawiya daga nan kuma sai sauran sahabban da suka yi rigima da sayyidina Ali da su waɗannan abubuwan kuma waɗanda addini ba zai yarda da wannan ba za ka iya kaso ahlul baiti kuma kaso sahabbai a lokaci guda ba abin da ya haɗa su ba a rigima da ta haɗa su da sunan wai sai ka ƙi wa'annan sannan kaso wa'annan
ana kuskure ne ba ƙarami ba. Sannan kuma kafin mutum ya shiga addinin shi'a ai da ƙila shi yana bin addinin sunna ne ko ba haka bane, sannan ya zama shi'a. Dan Allah tsakaninka da Allah kafin ka shiga shi'a kai ka taɓa kin sayyidina Ali? Zai ce ma ban taɓa kin sa ba. Ka taɓa kin Husaini ko Hassan? Zai ce ma ban taɓa kin su ba. A ƙasar Hausa ma saboda san su da ake sa Hassan da Husaini ga ƴan biyu. Amma yanzu tunda ya zama ɗan shi'a sai ce ma duk wanda bai shi'a to makiyin Ali ne, makiyin Imamu Husaini ne, makiyin kaza, sai a ce ashe kai ma ka taɓa kin sayyidina Ali kenan a da can a tarihi. Ba zai iya ba ku wannan amsa ba. Ko da ka ba gaskiya wani. Yanzu ina da kasusuwa da clips da yawa nasu da suke zagin Abubakar da Umar da Usmanu ƙarara da Aisha da tsine musu albarka. Sannan da kasadin zazzakin da yake cewa duk wasu ma na sa su da a Facebook cewa ba a tuhumar, an yadda ba a tuhumar matar annabi da zina, amma za a iya tuhumata da munafurci, saboda haka munafuka ce, Aisha munafuka ce. Saboda haka na da shi yanzu a wayata, shi zazzake ke cewa munafuka ce. Wannan irin addini ne albaiti. Saboda haka yin azumi shi ne kada abin da addini ya umarni.